irin yadda wasu suke mata sana jego har sai ta kai wajen wannan suna ma har ma sai dai ta je muryar sa waje a kale ko daki yayin da babu yan barka ba mata kale ko ka shigo ka samu gindin gado tana gefe ka zauna ka hira da ita za ta ji dadi amma wallahi wani idan matarsa ta yi in ya kaurace mata wannan gada ta samu na farin ciki amma tana da radadin zuciyarta ko ganin mai gida ba ta bai kamata ba